اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد رسول الله آلا وأرفعه منك إليك أبا نورنا نفادما. محمد رسول الله أعلى وأرفع منك إليك أبا نورنا نفادما. محمد رسول الله أعلى وأرفع منك إليك أبا نورنا نفادما. Da farko na sa Allah wanda ya yi mutane kam. Da farko na sa Allah wanda ya yi aljannu kam. Da farko na sa Allah wanda ya yi dabbobi kam. Da farko na sa Allah wanda ya yi halittu kam. Allahumma yi salati gurin sahihul Islam. Allahumma yi salati gurin katibul umam. Allahumma yi salati gurin sahibul zaman. Allahumma yi salati gurin sahibul katam. محمد رسول الله أعلى وأرفع منك إليك أبا نورنا نفادما. Ciki saka da Ali mijin na Fatima, sannan saka sahabbai madiyagun azima, kuma kasa tagwaye jinin na Alima, hada da Khadijatu mahaifiyar Karima. Cikin salatin Allah saka har da tijjani, sannan ka sanya har da shehu na aljelani, ka sa har da inyasi khalifa na tijjani, saka da shehu garba yaran ne na tijjani. محمد رسول الله أعلى وأرفع منك إليك أبا نورنا نفادما. Gare ka mai sauraro ka buɗe kunnuwanka, za ka ji tarihi na Fatima a can Makka. Ita dai an haife ta a rana mai albarka, ranar Juma'a nana jima da sani Makka. Sannan tana da ‘ya'ya guda biyar azima, Hassan Husaini ‘ya'ya gurin na Karima, sannan Musin da Zainab su ma ‘ya'yan Halima, ga kuma Ummul Kulsum jinin na Fatima. محمد رسول الله أعلى وأرفع منك إليك أبا نورنا نفادما. Ita dai na fati Allah ma na ƙaunarta, sahibul fadila ma shi ma yana ƙaunarta, sannan mijin nan nata Aliyu mai jarumta da dukkanin sahabbai masu kore magauta. Ita ce wadda Ali ya zamo miji gunta, ita ce tsoka guda a jikin mahaifinta, ita ce wadda Allah ke fushi da fushinta, ita ce wadda Allah ke yarda da yardarta. محمد رسول الله أعلى وأرفع منك إليك أبا
matsayin da manzo yake kira da zara, ku duba auren nata a sama an ka ɗaura. Ali da Fatimatu Allah shi ne ya ɗaura auren su dan ya nuna girma na mukaddira. Assalamu alaiki ya shahida wasila, assalamu alaiki ya adida farida, assalamu alaiki ya sajida batula, ki karbi wanga bege da na yo da rasula. Muhammad Rasulullahi ala wa arba'u minka ilaika abba kurina na Fatima. Allah ka bani iko in ta yaban alima, kasa in ta yabanta har a can ran kiyama. Ka haɗa ni da ita ko a cikin bacci ma, sakaran santa Allah marar iyaka nima. Sani ita ce fa sai da ‘ya'ya samari na aljanna mukarram in ji ɗaha muniri, kuma su ne ‘yan gata kun manzo muku tari. Allah ka bani iko in ta yabo kar na bari. Muhammad Rasulullahi ala wa arba'u minka ilaika abba kurina na Fatima. Zana sona na fati in zamo kadararki, zana sona na fati in zamo hadiminki, zana so ki amince in zamni ina sanki, zana so ki amince har a falke in ganki. Idan ka cire manzo babu kamar alina, shi da matar nan tasa iya gurin manzona. Wa ya fi Ali ilimi in ka fidda manzona, amsar ita ce babu ba kamar masoyina. Muhammad Rasulullahi ala wa arba'u minka ilaika abba kurina na Fatima. Aminci a gare ki ya Ali ya sarkiya, aminci a gare ki ya waliya tarkiya, aminci a gare ki ya radiya madiya, aminci a gare ki ya saliha ummiya. Allah da salati kunta na hakima, tsira har da aminci gurin na halima, yabo har da jinjina gurin na salima, ni koma a karan ba tsirarwa ke fadima. Muhammad Rasulullahi ala wa arba'u minka ilaika abba kurina na Fatima. Nana Fadima diya gurin ɗaha Saifullah, Nana Fadima jikar Amina da Abdullah, Abdulhadi har Abba, Babba da Aminullah, Tuma masoya ne gun Nana Fati wasila. Anan nake so nana zana je na ɗan huta, domin ya banki nana babu ranar gamata. Ni roƙo na gare ki ki karɓi kasidata, ki kai ta wajen manzo in ta yi babu rata. Muhammad Rasulullahi ala wa arba'u minka ilaika abba kurina na Fatima.
Ahmad masoyin ma'asuma, ni ne Abu Ahmad masoyi gummar kuma, ko kuma ku ce da ni kogin yaban mu, amma dan Allah ki sanya ni cikin masoya nima. Karshe ina ta'aziyar mahaifiyata, wato mahaifiyata Zainab ta can Kurari. Umma tana yin koyi da halayen karimi, Allah ka kai ta janna da ɗaha ma'asumi. Domin ƙarin bayani, tuntube mu a lamba kamar haka: 090 26 84 84 57.